Arewa Production. DJ Khaled on the Binta Abdullahi Fulani farar zuma ce ta cirtuta, jinjina zan wa jarumata domin kwa ta cancanci yaba. Binta Abdullahi Fulani farar zuma ce ta cirtuta, jinjina zan wa jaruma domin kwa ta cancanci yabawa. Bani sautin girma don kwaza na wake yar gata, zinariya Binta nake magana ku banguri in ta yabata. Fulani gidan alfarma dukkan ku kuke haskata, taho da takun kasaita sannu sannu Binta Fulani. Yeah. Gwanar tamu ba ta da tsara don kwata kasance ta musamman. A tara mata ya guda 100 cikin su to ta sha bamban. A kyau ilimi ta fi su, Fulanin mu ce ɗawi su. Idan da rai ayi da rabo Allah ya yi da nufin alkhairi. Binta Fulani. Ke ce a gaba sarauniya kuma ke ce tattaya Fulani. Na gaida gwadon mu jarumi, gwarzon mu ubangida na gwani. Haske kake maganin duhu, tauraro mai zubin kyan gani. Garda kake dole sai da kai, gagara ba da maken yanayi. Alhaji Abdurrauf Abdurrahman Hawaidi ba ya kai, angon hajiyar mu Binta Abdalla Fulani. Kyawun aikin ku yau kun wuce tsarar ku. Arewa rediyo dole in gaishe ku. Arewa rediyo dole in gaishe ku. Awwal wasa'i. Nasarori ta samu a wata lashe kunga ta yi zarce. Iyaye na ta kullum suna mata addu'ar su nasara ce. Sanan ga taimakon al'umma tabbas ita kunga fitila ce. Daban take a cikin al'umma, ku kira ta jaruma ce. Fannin aikinta ta yi zarce, kuma ita ke yabo a zance. Jarida kanta ta yi fice, daraja da martaba ce. Da martaba ce. Awwalle wai Sa'id nake yi miki waka. Cancanta ce ta saba kamar kyakika. Allahu